Assalamu alaikum. Sunana Shamsuddin Rabiu. Ina sana'ar ɗaukar hoto ne. Gaskiya akalla tun ina yaro nake wannan sana'ar. Dan na fi shekara 20 ina yin sana'ar nan. To gaskiya kalubale a cikin wannan sana'ar shine yanzu sabida yanayi na abubuwa sun ɗanyi ba a yin hoto kamar da, za a ce sabida zamani, ko kuma za a ce ba a irin printing ɗin hoto kamar da sabida zamani yanzu jos sai dai mutum ya zo ya ce ka ɗauke shi ko ka tura masa a waya ko kuma dai something haka. Amma dai sana'ar dai akwai ɗan ƙalubale kawai dai na rashin customers yanzu sosai ba kamar da ba, sabida ba a yin hoto sosai kamar da yanzu sabida yanayin waya da sauransu. Gaskiya alhamdulillah na samu nasarori sosai akan wannan business ɗin na, dan Allah ya taimake ni na samu, ina da gida nawa da sauran duk abubuwa, ba abin da ban samu ba gaskiya a wannan sana'ar tawa alhamdulillah. Gaskiya ina da babban kira ga 'yan uwana matasa game da sana'a, sabida yanzu sana'a ita ce babban abin da za ka yi a rayuwarka. Shine ko da ka tashi baka da ko kwandala, idan ka zo wajen business ɗinka, in Allah ya taimake ka za ka samu abin da za ka rufa wa kanka asiri har ma ka ba wani. To shi yasa zai zama ƙalubale a wajen 'yan uwanmu matasa su dage su koyi sana'a, kuma su yi haƙuri da abin da suke samu ko ya yake, wata ranar Allah da za su zama wani abu. Kiran da zan yi ga 'yan uwana masu ƙananan sana'o'i irin namu, har da sana'ar hoto, musamman dai sana'ar hoto ita tana buƙatar tafiya da zamani, musamman idan kana da abubuwa na kuɗi wanda za ka tafiyar da sana'arka ta daidai da zamani, to insha Allahu komai zai tafi maka daidai yadda kake so. Ƙalubale akan harkar rayuwa ba ma lallai akan sana'a ba, ko dai akan sana'a muke magana, dole ne za ka samu ƙalubale wanda wani zai ɓata ma rai, musamman harka ta jama'a, dole wani zai ɓata maka rai, wani kuma a lokacin da wani ya ɓata ma rai wani zai zo ya daɗaɗa maka. Irin wannan dai duk muna fuskantar irinsu game da jama'a. Ni dai babban burina shine Allah ya taimake ni akan wannan sana'a, ya bani jari da zan iya siyan kayan aiki, in gyara studio na sosai, in sai abubuwan da bani da su, in gyara sana'a ta, in karfafe ta sosai, ya zama cewar ina gogayya da manya-manyan photographers na 'yan uwana da abokanaina da sauransu. Akalla gaskiya na koyawa yara da yawa wannan sana'ar, akalla ba kasara ba na koyawa mutane za su iya kaiwa 15. Assalamu alaikum. Da farko sunana Sadiq El Sadiq, wanda aka fi sani da Abba Soni, Hausa Sabon Titi. Sana'ata ita ce wacce kowa ya sani da ita ce indomi da kwai. Akalla gaskiya zan kai kimanin shekara 12 ina wannan sana'a, saboda tun na fara wannan sana'ar tun ina primary 2 na fara wannan sana'a. Gaskiya akwai ƙalubalance iri da yawa daban-daban, kuma wannan abin daman ya gaza ka, muddin za ka cuɗanya da mutane sai ka fuskanci irin waɗannan abubuwan da yawa. Ƙalubale na farko da muke fuskanta akan wannan abu shine mutum zai zo ya ci, sai ya gama ci ya ce ma ba shi da kuɗi, haka za ka haƙura ka ƙyale shi. Dan daman kasuwanci ya gaza haka, yau fari gobe baki. Gaskiya babu abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, na samu nasara sosai, musamman ma ni a kankin kaina. Na ci da kaina gaba da yawa da wannan sana'ar, saboda sana'ar nan gaskiya babu abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, ta mun riga ta mun wando, har na ki samu na taimaka na ƙasa da ni.
gaskiya dai na taso ne na ga yayana yana yi, ina zama ina dan mai wanke-wanke haka da shara. Tashi a bani naira 50 in zan tafi makaranta, har ta kawo idan zai dan je wani wajen zai ce dan juya mai ita a haka dai a hankali har Allah ya sa na kai ana bar min wajen rakamar wajen hakan. Amma dai komai ya wuce, amma har yanzu akwai abubuwan da nake tunawa sai in ji ba daɗi. Na taso ne lokacin da nake aikin indomi a bakin titi, ƙalubale na farko. Mai gidana haka zai zo muka a zai dinga bani kullum naira 100, to amma sai a tashi sai a yi sati ba a bani wani kuɗi. Amma saboda me? Saboda ina ɗan ragewa ko ba yawa, haka nake haƙuri, nake jurewa, nake ci gaba da wannan abun har Allah ya sa na zo na mallaki hankalin kaina, aka min freedom, aka buɗe min wajena na kaina. Gaskiya kirana da 'yan uwa matasa akan wannan shine mu tsaya mu rike sana'a da muhimmanci, saboda sana'a duk kankantarta tana da muhimmanci kuma tana da amfani, ba karamar garkuwa ba ce ga mu matasa, musamman ma mu. Duk kankanta sana'a duk girmanta kar ka raina ta, saboda ita sana'a duk yanda ka rike ta a haka za ta tafi da kai. Gaskiya kiran da zan yi ga 'yan uwana masu kulawa, haɗin kai, a yi haƙuri da samu da rashi, riba kaɗan ma ka roƙi Allah ya sa mata albarka, ba wai sai ka zurfafa ba ka tsawwala wa 'yan uwa. Riba kaɗan ma Allah ya sa mata albarka. Kwarai ina da wannan burin, saboda a koda yaushe yanzu rayuwar lalibe ce, ba za ka yi fatan dawwama a waje ɗaya ba. Kullum burinmu shine addu'armu Allah ka kawo mana mafita a gare mu. Idan har canjin shine mafi alkhairi, Allah ya kawo mana canji. A kullum burina shine kullum ya za a yi ne ƙawata wajena, ya za a yi ne modernizing ɗin wajena, yadda al'umma kwastomomi na za su ji daɗi, ni ma na ji daɗi. Ke suna na Kabiru Salisu. Ina sai da fetur da bakin mai ne. Akalla zan kai shekara 10 ina wannan sana'ar. To kalubale dukan mai sana'a yakan tsanci kansa a wani yanayi na rashin kasuwa, a wani yanayi kuma ka saro kayan ka zo ka sami akasi na rayuwa cewar baka mai da kuɗin ba ma, amma kuma dole za ka iya haƙuri ka daure, domin ka san hannun da ya kirga riba wata ran zai kirga faduwa. Shine kalubalen wannan sana'ar. Kalubale da kwastomomi da za ka yi sana'a dole sai ka yi haƙuri, saboda akwai wanda ya zama maka yau da gobe kullum yana sayayya a gurinka, dole wata ran zai zo bashi da kuɗi za ka bashi. Wani in ya karɓa yana zuwa idan ya samu zai zo ya ba kuɗinka domin kai ma ka juya. Wani kuma idan ya karɓa daga wannan lokacin ma ka daina ganin sa ta hanyar da zai biyo ma ya ba kuɗinka ya canja ma wajen sayayya. Da a ce zai zo gurinka ma ya siya, da kaga za ka mai da kuɗinka kuma za ku ci gaba da rayuwa tare. To wani yayin da ya karba kama daina ganin sa gaba daya wannan lokacin sai ya canja waje. So akalla dai gaskiya rana ba su fi 3 ba. A gaskiya ban yaye su ba, har yanzu suna karkashi na, amma ina fatan Allah yadda ina kan yaye wani guda ɗaya daga cikin su. A to gaskiya duk mutum mai hankali ya san sana'a ita ce mutuncin dan adam, ita ce darajar ka a rayuwa. Idan kana da sana'a, duk mutumin da kai mai sana'a ne kai, to zai ma kallon mutunci. Idan ya fuskanci baka da sana'a kuma, ko da ka kusance shi zai yi nesa da kai, saboda san zaka iya bashi matsala a rayuwa. Har kullun abin da yake ba mu matsala mu kalubale a mu matasa, muka daina sana'a. Za ga cewa lokacin mutum yana karamar sana'a sai ga ana mishi dariya, saboda ni na gani ta faru a bisa abokananmu. Muna tare da wanda yake sai da gawayi yana kasawa akan benci, ana kallon shi ana mai dariya, amma waɗanda suke yi mai dariyan nan ƙarshe su suka zo suna yi mai dako idan ya kawo trailer, sai ta kasance yana sauke trailer 2 zuwa 3 duk sati ma, wani lokacin kan sati ma ta ƙare. Waɗanda suke mai dariyan nan ada suna nuna shi, ƙarshe su suka zo suna yi mai dako
in an kawo motar Allah suke a kira su ma su zo su mai dakon. Don haka sana'a ita ce dan adam a rayuwa. Za ga mutum sai da goro ko daca ko yalo, amma za ga abokanan ana zaune a majalisa in an kirawo shi za a siya ma ana cin zarafinsa ana wulakanta shi ba a san darajar sana'ar ba. Inda kuma wani abu zai taso na maganar fitar da kuɗi, kai da kake mai dariyan an ce fito da kuɗin sai ka kasa fito da kuɗin da shi zai fito da su. A rayuwa ko sana'a ta mai sutura ta mai komai. Don haka sana'a ita ce rayuwar dan adam. Mutukar din rayuwarka idan baka da sana'a karshe zaka fada kogin ladama ko ka fada aikin da na sani, saboda idan baka da sana'a duk yayin da aka zo aka ce aka yi ma tayin wani abu wanda za a aikata shi ba na alkhairi ba, to za ka iya zuwa aikata da kai. Amma idan kana da sana'a, shi wanda zai zo ma tayin ma ku je ku aikata wani abu wanda ba shi kenan ba, ai ya san kana da sana'a, ba lalle ne ya zo ma wannan tayin ba. Gaskiya ni kiran da zan yi, sana'a a tashi a rike ta hannu biyu, kuma dukkan sana'ar da kake yi ka sa ran cewa za ka yi arziki a cikinta. Babu abin da ya kashe mu matasa irin mutum yana sana'a amma yana kalubalanta sana'ar tashi, iyayen wani ma yana cin zarafin sana'ar tashi, yana rena sana'ar tashi, za ga baya sa ran zai arziki a cikinta. Duk sana'ar da kake yi ka sa ran cewa za ka yi arziki a cikinta, kuma za ta yi ma komai. Don mu gashi alhamdulillah sana'a ta yi mana komai, mun yi aure gashi muna da ƴaƴaye, kuma alhamdulillah kullum godiya muke yi. Amma idan mutum ya ɗauki sana'arsa ba za ta yi mai arziki ba, to wallahi zai zauna a haka ne, a matsayin cewar sai dai ya samu na shan koko da kosai, tunda bai sa ran dama za ta yi mai arziki ba. Amma ni kullum in na kama sana'a ina sa ran za ta yi min arziki, kuma ta yi min ma alhamdulillah. A nasarori alhamdulillah, tunda menene nasara? Lokacin da kake sai da fetur jarka 2 zuwa 3 ya kasance yanzu kana da jarin da ka sa kwantena, kuma ka fi karfin waɗansu bukatu da za su taso maka. Wani ma na nesa da kai kallon mai arziki yake ma, kuma dama alhamdulillah haka ake so a sana'a. Na nesa ya kalla cewar ta maka rufin asiri, kuma kai akan ka za ka fito a mutunce, ka koma gida a mutunce. Ai alhamdulillah, Allah mun gode ma, kullum godiya da muke wa Allah kenan. Kuma a hakan ma muna hango ƴan nasarori a gaba bijayar rasulullahi. Ai ni buri da yanzu akan wannan sana'a ina so ma na wuce Rano, irin su Azman, duk yanzu ina so mu rinka gogayya da su, mu rinka tafiya kafada da su. Shine buri na a sana'an nan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Aminu Ishaq Abdullahi, wanda aka fi sani da Aminu matashin bege Hausawa Sabon Titi. Sana'a ta kuma ga ta nan, sana'a ce ta sai da kayan yadika da takalma, har ma dai da atamfofi da jakunkuna da sauransu. To gaskiya wannan gurin dai bai daɗe ba da buɗewa, don ina ga bai fi wata 3 zuwa 4 da buɗe shi ba. To kamar yadda aka sani, kowace sana'a tana da irin nata ƙalubalen. Mu namu ƙalubalen bai wuce kusan yadda za ka ga, musamman sana'an aka ce ana yin ta ne a gida ba a kasuwa ba, tana da ƙalubale na masu karɓar bashi, sannan kuma tana da ƙalubale na kafin guri ya kafu. To babban ƙalubalen dai shine yadda za a yi guri ya kafu, saboda yana loko, da kuma yadda za a yi mutane sun ci bashi su dinga biyan wannan bashi akan lokaci. Don gaskiya bashi kusan shine mafi girman ƙalubale, sai kuma jari. Shi kansa jari magana ce mai zaman kanta, musamman ga ɗan ƙaramin ɗan kasuwa. Za a ga ana buƙatar kayayyaki da yawa, amma ba ka da wannan ƙarfin jari. To ƙarfin jari ma yana daga cikin irin ƙalubalen da irin mu ƙananan 'yan kasuwa muke fuskanta gaskiya. To kira dai akwai da yaushe bai wuce matashi ya sani cewa idan yana da naira 5 ya za a iya maida ita ta zama 10 ba. Idan ka zauna musamman irin wannan ƙasa ta mu, ka ce kai ba za ka nemi na kanka ba, ko za ka dogara da gwamnati, ko za ka dogara ka yi karatu sannan ka samu aiki, to gaskiya kana cikin matsala. Ya kamata ka sani cewa kai din nan Allah ya baka lafiya, to fa ya baka babban jari. Ga sana'o'i nan iri-iri, sana'o'in hannu da sana'o'i irin wannan ƙananu. To duk yanda ka dan samu wani kuɗi, ririta suka samu wata sana'a komai kankantar ta ka fara, in Allah ya so ya da sannu hankali za ga wata rana kai ma ka zama babba. Mafi yawancin manya-manyan 'yan kasuwannin namu za ka ji suna ba da tarihin su, ai su ma da ƙananan abu suka fara. Amma nan ne ka fara, gobe ka fita bakin titi, jibi ka tafi kasuwa. Amma in ka zauna ka ce kana jira kullum kai sai dai a kawo maka, ko kuma kana jiran sana'a ta same ka, to gaskiya kana cikin matsala. So wannan shine kiran da zan yi, kowa ya tashi ya nemi sana'a daidai da wanda zai iya. To kiran da zan yi da 'yan uwana masu sana'o'i shine
a duk lokacin da aka ce ka fara sana'a ka mai da hankali kan me mutane suke bukata, kar ka dinga kwaso kaya kana tara su kuma ba kayan da mutanen da kake wa sana'ar suke bukata ba. To duk inda kake ka dinga faɗaɗa tunaninka, kana ganin yau in kana sayar da kamar ka ga nan hijabi ne, yau in kana sayar da hijabi gobe ka ga ana tambayar ka takalmi to kawo wannan takalmin, jibin ana tambayar ka atamfa to kawo wannan atamfa. Saka a dinga faɗaɗa tunani, in ana yin sana'a a dinga faɗaɗa tunani a ga ta za a girmama wannan sana'ar, ba a dinga kokarin tsuke ta ko kuma ana ma kashe jarin ba. Duk inda aka ce wannan jarin ka ne riri ta shi ka ajiye shi a gefe, in aka ce kuma wannan riba ce dan tsakura abin da za ka yi amfani da shi, sauran ka ƙara zuba ta a cikin jari, sannu sai ga kuri ya kan kawo. To kamar yadda dai aka riga aka sani, ai wanda ya fara sana'a yana da buri. Ni buri na shine yau a ce mun fita daga wannan lokon da muke mun koma titi, amma ba tare da wai an rufe nan din ba, anan din ma yana nan amma an koma titi. Daga titin ma kuma abin da muke hangowa shine yau a ce muna kasuwa mun bude irin manyan shaguna cikin yardar Allah. So